والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بيانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تضامشك صابوة سورة ون سورة صابوة سننت سورة طه إتتكم سورة ملنبا عشرين ديدي كما ون سورة دي مكية إتتتا عشرين كمدة نفعلا كما أن سوكد إتني أمكة كما سبق أن قلت وذكرت لكم تنا دا آيوي لي لي حد دري دا عشرين دبير تمالا كرنتامنا وبالله التوفيق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله تبقى ذلك الشيء طه أكم صمك أستبيان يومنا كسر أعلم ذاك يومنا نبقى سيرا دبعتك إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا من خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى طه بيدك تشكين حروف فين دأك كرا الحروف المقطعة حروف فين دأك ددس إيسو كما أكي أنفاني دسو أوراري القرآن ميجرما وأن دا منهجي نما لمن تفسير السنة شيني سكنشي الله تعالى أعلم بمراده بذلك هنغانيكو وسكنشي طه ندقت كنسونا من زن الله صلى الله عليه وسلم كما رياسن لسور رسول طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى Allah ya ce ba mu saukan maka da Qur'ani ba dan ka wahala. Kamar da Allah Ta'ala yake cewa ne, "Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma." Kuma la ta'jal bihi lisanak. Ko kuma la tuharrij lisanak. Karka ce ana fada kana fadi. Ma'ana ba mu saukan maka duka dan ka wahala ba. Illa tadhkiratan liman yakhsha Sai dai shi Qur'ani tunatarwa ne amma ga wanda yake jin tsoron Allah. Kalmar al-khashya suka ce ita ce taqwa wadda take hade da tsoron Allah. Domin ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Da bambanci tsakanin at-taqwa da al-khashya. Al-khashya tsoron Allah amma wanda ke hade wanda ke gwame da me da ilimi. taqwa ta malamai kenan saboda ayar da aka ji innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama kuma nan da yace ma anzalna alayka al-quran ai anzalna yace wato bai ce nazzalna ba yana nufin saukarwa a dunkule kenan shine anzala wannan magana an shayin ta kusan kullun mako idan yace nazzala to sassaukarwa kenan qur'ani da aka saukar da shi a lokaci mai tsayi cikin shekaru 23 to nazzala kenan amma anzala saukar da shi a dunkule a dare guda daren lailatul qadr kuma alquran na nufin ash-shay'ul maqru ko kuma ainihin shi kansa ma karatu ana kiransa qur'ani dan ya ce fa idza qarana fattabi qur'ana ay fattabi qira'atuhu kenan araftum tashqa kuma daga ainihin ash-shaqawa ne kuma shaqawa shine kuncin rayuwa a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar hadisin dan Abbas manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa sallam Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa shaqa ash-shahid wa su'i al-qada wa shamatat al-a'da kaga sai ce ina neman tsarin ka daga wato jahdi al-bala wato bala'i mai wujujjiga ne Allah ka kasa an gaishe annabi na wannan addu'ar sai ce wa daraki shaqa da kuma shakiyanci a ce riske ne rashin arziki
suka ce ash-shaqa fi dunya adamu ta'a wal inghimas fi al-ma'asi, mutun ya nutsa ya dun cikin sabon Allah, wannan ash-shaqa kuma shakiyanci al-akhirah dukhulun nar wal ya'udhu billah. To amma yana daga cikin wahalar duniya fafutukan neman abinci, komai ina abinci wahala da sauransu, misali shine kawai kamar ka zo duniya dan kaci ne. Amma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan kokari ya ga ta karatu, sai Allah ya ce a kwantar da hankalinka, zamu tara maka shi kawai in aka karanta fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Araftum? To kamar yadda muka ji illa tadhkiratan, face tunatarwa, ina bin kalman ne daya bayan daya na sake bin su. Illa hadha istithna munqati' laysa muttasil, face tadhkiratan, shi yasa ainihin ya sanya masa fataha, ai hal ne, ai halu kaunihi tadhkira. Araftum? Mansubun ala al-hal, ai illa hala kaunihi tadhkiratan. Kaga bai ce illa wato ainihin tadhkir ba, sai ya ambaci masdar a matsayin wato fi'ili. Wato mun saukar da Qur'ani a matsayin wa'azi ne, kuma dama Allah ya kira Qur'ani zikiri, inna nahnu nazzalna dhikra, a gani Allah ya ce mun saukar da ainihin adh-dhikr kuma zamu kare shi. Liman yakhsha, ga wanda ke tsoron Allah. Allahumma ij'alna min al-khashi'in wal muttaqin wal munibin. Tanzilan saukakken littafi ne, mimman khalaqa min khalqa al-ardha was samawati al-ula, daga sarki wanda ya halicci ainihin kasa. Ma'ana Qur'ani saukakke ne, mimman, min kalma ce, man kalma ce, to amma sai aka shigar da nun na min cikin ɗayan a matsayin idghamul mutamathilain, min man, amma sai ka ce mimman kuma ka haɗa bakinka, saboda mi ara da ba suna cikin al-huruful itbaq, huruful itbaq dole sai ka haɗa baki ma ba, ka kwatanta ka gani, duk inda zaka faɗi ma sai leɗin sama da ƙasa sun haɗe, haka ba, amma duk sauran harfa ba haka suke ba, da haka ana kiransu huruful itbaq, suna kiransu bilabial in ka koma gun ɗin a morphology na Hausa misali. Tayyib, Allah ya ce wato saukakken littafi ne daga wanda khalaqa, kalmar khalaqa ai fi'ili ne madi, kuma karikitan da ke cikin fi'ilin harufa ne guda uku, kha mai da, da lam, da kuma kaunakai, khalaqa. Khalaqa huwa al-ijadu min al-adam, samarwa daga rashi shine ainihin al-khalq. Araftum? To Allah shine wanda khalaqa al-ardha, wanda ya halicci ainihin kasa, kuma kasa nan wato kalmar kasa al-ardha a Qur'ani kan zo amanoni da yawa, daga ciki hatta ardul janna, ardul mahshar. Araftum? To amma kasa dai ita ce inda muke raye, kishiyar sama, sai ce was samawati al-ula, da kuma sama madaukakiya. Ina zan tambaye ku, tsakanin kasa da sama wacce aka fara halitta? Na'am, me dalilin ku? Hal hunaka nassun qur'ani da ke cewa kasa aka fara halitta? Ma huwa nass? ثم استوى اي ثم استوى ثم عمد بقى انا نفين يا ديدي تبني ثم استوى ثم عمد الى السماء وهي دخان wannan aya da ka kawo cikin sura fussilat kwarai na nuna mana cewa a shi da aka fara halittar sama, aka fara halittar kasa, sannan aka yi sama. To amma kuma me Allah ta'ala ce? Yace rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraj duhaha wal arda ba'da dhalika, ya zaka idana wal arda ba'da dhalika dahaha akhraj minha ma'aha wa mar'aha wal jibal. Ya salam, ايش تسوي انجي انجل قال ايش تسوي wake da amsa ne kun dauka nan akwai tanaquzi ne, a'udhu billahi kitabullah hasha, lakin ma bayanuka akhi alkarim law ja'aka rajulun kafirun irdidun qird khinzir wa qala alquran fi tanaqud madha taqul, me amsa ki mamu shukani me ce
tunda ya kwanta maka to tsaya wa zai kawo mana amsa kan wannan iskali din ina safi iska ayat da mallan ya karanto Allah na nuna mana kasa aka fara halitta domin da ya kare ce sun mastawa ila sama wa hiya dukhanun sannan kuma sai Allah ya nufi sama tana matsayin hayaki sannan halice ta to amma a cikin surar da na karanto suratul naziat ne ko Allah ta'ala da ya koro bayani sai ce ga sama nan rafa'a samkaha masawaha ahin wa aqtasha laylaha wa akhraja dhuha Allah na magana kan sama a antum ashaddu khalqan amis sama banaha ku ka fi wahalar halitta ko sama gashin Allah gina ta da ya kare sai ce kuma sannan kasa kuma yace wal arda ba'da zalika me sannan kuma kasa bayan haka wato bayan halittar sama ya gina ta can kuma an ce kasa aka fara halitta sai malamai suka ce a ai Allah bai ce wal arda ba'da zalika khalaqaha ba da haha yace makiyo kalma ce ta ka fahimci ainihin larabcin da ke wurin Allah ya ce kasa kuma da haha suka ce kalmar da haha wato sai yayi mata tsari shi yasa ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum kasa aka fara halitta amma aka halicci kasa free palo ba komai a cikin ta kun gane kamar ka ce ga gini ka fitar da DBC ka shaci gashi ne amma ƙara gini babu kayan aiki to haka Allah ta'ala ya tsarin sa da ya halicci kasa sai yayi sama sannan kuma kasa yazo fidda mata ainihin ruwanta da mugudananta da duwatsunta da ciyayinta da kwazazzabanta da kaza kaza da makiwatanta shine ma'ana da haha so babu wata mushkila nan da haha yace bai ce khalaqa ba ban gane ko kun gane ba wannan a dunkule shine abinda ma'abuta ilimi suka ambata kuma wannan dole ne musamman kuna shiga internet kuna gani waɗanda suke shigo da shubha wai dan su rike ta kokalan dalibai musulmi ta qur'ani yace kaza qur'ani magana Allah ne ba za ka taba samun tufka da ruwa kwani ba abadan tufka da ruwa a tawo magana ni mutum dan na da kasawa kai ma taka amma kalamullah fahasha araftum wannan shine a takeice kuma ga kuma cikin tafin shaukani abinda ma za ka gani kenan duk malaman tafsiri abinda suka runa kenan Allah ya kara musu rahama kuma nan sai ya fara gabatar da ainihin kasa sannan da sama kila dalili guda biyu dalili saboda kasa aka fara halittanta kuma sama ita ce sama saboda abin ya dace da fawasil dan yace li tashqa yakhsha al'ula dalili na jukin kuma idan aka ce sama suka ce kullu ma alaka fa huwa sama'uk duk abin da yake sama da kai ya zama sama gare ka kenan rufin dakin ka huwa laka sama amma saman da ake nufi gata sai kuma yace ar-rahmanu 'ala al-'arshis tawa Allah shine ar-rahman wanda ar-rahman daya daga cikin sifofi ne na ubangiji li'annahu mawsufun bir-rahma kuma ya daidaita 'ala al-'arshi akan al-'arshi istawa wannan aqidar ahlus sunna daidaitar Allah akan samaniya ba irin daidaitar ka bane kai akan gado ko a kujera a ce kai daidai ka ce ba irin na Allah bake Allah ya daidaita a sama irin daidaita da ta dace da burunkasan mulkin sa da izzatarsa jalla jalaluhu shi yasa imamuna maliku limamin gidan hijira babban mutumin nan da suka ce malikun malakal ilm da wani mutum ya shigo ya ce ya malik Allah ya ce yana kaza kaif sai maliki ya shaki warin bid'a game da shi sai ce alistiwa ma'lum wal kaif majhul wal manene kuma wal su'alu anhu bid'a sai ce akhriju fa innahu min ahli bid'a akhriju ku yi waje da shi shine Imam Al-Albani ke cewa to yau irin wannan hikima ta maliku in za ka sace kai zafi da yawa mala ya kori almajirai shi maliku yana jin tsoro kada wato ya shigo wa mutane da bid'a saboda salaf sun riga sun karbi wannan mas'ala ba sa tambaya Allah yana sama ya yake Allahu a'lam
خلاص an gane ko yaya farcin kake tofo ka je ka rawanta ko ka warware yau shige mu ya fito a habakka tuku baka sani ba yau shakalar sa ta canza daga biki zama fari kai baka sani ba yau shenene in kai aski gashi ke fito duk baka sani ba yaya aka yi in ka ci abinci yake narkewa wani irin factory ko ma'aikata Allah ya aje a wurin amar kade maka abincin na kasarwa tafi a kasar da fitsari sun yake wannan da haka ne Abu Zaid al-Qayrawani ke cewa wala yablugu kun hasifatihi al-wasifun hakikanin sifar Allah masu iya sifatawa ba za su iya kaiwa ga haka ba dan haka Allah ya ta kan al-arshi yanda ya dace kuma kuskure ne kace al-istiwa ana nufin al-istiwla la istawla ba daidai bane wai istawla bashrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wala damin muhraqi wai da wannan ne jona malami ke fassara al-istawla la ya akhi shi kansa wannan sha'irin ba san ko majhul ba san shi ba domin kalmar istawla kamar an yi kokawa kenan an buga Allah ya samu galaba saboda ka fastawla a'udhu billah saboda ka istawa ala al-arsh al-arshi kuma shine mafi girman makhluk an sha magana akan sa al-arshi yafi kursi kursi kuma ya ninka duniyan muninki baninki cikin hadisi kwatankwacin kursi da duniya aka ce kamar ka dauki kwandala ka jefa a jeji yaya in ka dauki kwandala ka sa a jefin falgori jejin falgori ai jejin bai ma san ka jefa komai ba to haka inda zaka dauki duniyar mu in kuma kace duniya har ka hada da sauran planet da ake ta magana kai irin su Pluto irin su Jupiter irin su Uranus irin su waye da sauransu duka hada su araftun to inda zaka jefa cikin al-kursi ka annaka alqaita qirshan fi ghabatin waha azima wata san kai wani abu ba to kuma a dai barayin inda zaka dauki kuma al-kursi ka jefa al-arshi shi ma kamar haka ne la ilaha illallah jalla jalaluhu azza wa jal dan haka Allah ya daita akan al-arshi sai kuma ya ce lahu ma fis samawat lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara lahu anan suka ce aljarune wal majrur domin akwai lamul mulk ko lamul milk akwai kuma hakuri lamiri na maliki kenan anan yana nufin alhasru wal qasru domin za a ce ne ma fis samawati wa ma fil ardi lahu to sai ya gabatar da mallakan nan take shine suke fada a balaga suke cewa inna taqdima ma haqquhu at-ta'khiru yufidu al-hasr wal-qasr idan ka gabatar da abin da ya kamata ka jinkirtas domin nan kaga ainihin khabarun ne muqaddamun ala al-mubtada domin ma fi as-samawat wa ma fi al-ard shine zaka kaddara a matsayin mubtada dinka lahu shine khabar din to sai gabatar da khabar alal mubtada suka ce saboda hikimar nuna maka kawai exclusively mulkin nashi ne lahu khalqan wa mulkan wa abida halittan sa ne mallakan sa ne kuma bayin sa ne kenan lahu ya tabbata gare shi ma bai ce man ba domin ma takan zo ta game idan ka ce duk abin da ke sama da ƙasa abin da ka ce mutum kana cewa da shi abinda? Me yake cewa mutum? Wanda galiban ai mutumin nan wanda yazo ba za ka ce mutumin nan abinda yazo ba ko ana faɗi so da haka sukan ce yawanci man lil aqil wa ma tamanan ba wajibi bane ka sani dan ya ce lahu ma mutum na ciki ai araftum shi yasa idan ka koma cikin su luqman Allah ta'ala yana cewa wa ya'lamu ma fil arham
Allah ya san bai ce man ba ko mani ce ne inna Allah indahu ilmus sa'a wani gars sai ce wa yalam ma fil arham ya san abin da ke cikin mahaifa ai ma ya ce ya nuna maka wato da shi jaririn da karikitan halittarsa da digon maniyin da kai kawon da yake yi gaba da kenan ma tafi gamewa fiye da man kuna ganewa dai saboda ka lahu ma fi samawati ya tabbata ga Allah duk abin da ke cikin sammai wa ma fil ard duk abin da ke cikin ƙasa na Allah ne wa ma tahta thara da abin da ma ke ƙarƙashin ƙasa shine affara asalin affara turbaya kenan sukan ce farqun baina thara wa thuriya thuriya tauraro ne wanda yake yana can kololuwan samaniya thuriya kenan thara kuwa kasar da kake takawa fuskar kasa ba thara bane abinda ke kasa kenan kaga Allah shike da abinda ke sama da kasa da abinda ke tsakan da abinda ma ke karkashin kasa din yanzu adadin gawaki da ke karkashin kasa wa san adadin su inda za a ce to da Allah ka je kai academic research ka je ka rubuto a baka kwalin degree dinka amma ka binciko mana adadin waɗanda ke ƙasa a yau waɗanda ƙasa ta haɗe ta laƙume da waɗanda ke tafiya a doronta suwa suka fi yawa kuma ka ba da references dinka kuma ka je ka gaya mana wa kai masa interview dinka secondary da wane ne sources dinka misali ai ba zai yi ba mun faɗa an yi ƙarya tun daga lokacin da Allah ya halicci duniya ƙasa take hadiya Allahu akbar kuma za ta ci gaba ila qiyamis sa to shi yasa Allah ta'ala cewa ranar lakhirah cewa akhratil ardu athqalaha za ta fito da kayan nauyin ta ƙasa za ta fito da duk wanda ke ciki ne afqalaha kayan nauyin ta sai ta fito da su to da haka da Allah ta'ala ya ce wa ma tahta thara abun fahimta abun da ke karkashin ƙasa na mutun la ilaha illallah da ciyayi zuciya wadda ta mace ta shiga ƙasa ta zama manuwa ta zama taki Allah ya santa yanda ta dagargaje mangoronka da kasha ka yadda bawo ya zama abin nan Allah ya san da shi ya salam saboda haka nan ana nuna maka cikar ilimin Allah azza wa jalla lahu ma fi samawati wa ma fi lardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara da duk abin da ke karkashin athara wato rairayi ko kace kasa wa in tajhar wa in tajhar bil qawl fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa wa in tajhar bil qawl fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa wa in tajhar anta al insan ayuha al mukhatab wa in tajhar bil qawl fa innahu Allah ya'lamu sirra wa akhfa imma ka bayyana zancanka in kaga dama ka bayyana wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun zati sudur subhanallah zati sudur in ka bayyana zance to fa innahu lallai shi Allah ya'lamu sirra ay ya san abinda aka boye Allahu akbar wa akhfa da abin da yafi sir ma boyuwa kaga bai ce wal khafi al akhfa alladhi wa akhfa min asir menene al akhfa ne abin da zuciyarka ya gitta ciki na alkhairi ko sharri Allah ya san subhanallah zuciya yanzu tana ga maka ila bayan karatun nan zan je cikin binni in kai gogo na ziyara misali kaga abun alkhairi ne gitta zuciyar to Allah ya san in da gaske ne sai karofe ka dan ka samu ladan ka gani akhfa ke amma asirra abinda za ku shiga daki ku yi kuskus ai ka fada ya fada shine sir amma akhfa shine misalin da na baku haka zuciya inda za ta riya mutun je kai aikin banza kawai tariya ne to sai Allah ya ga imanin ka sai tausaya maka ya hana maka abu din
ya kwatar da shi in ya nufin ka da tabewa sai kuma ka je kai a'udhu billah sai za matsala sai ci gaba da fadada a cikin zuciya in ya nufi ka da alkhairi kuma sai saka tuba Allahumma ij'alna min at-ta'ibin to shine fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allah ya san abinda aka yi cikin sirri wa akhfa da abinda yafi aka ainihin wato boyuwa da kuma shiga cikin lalloki Allahu la ilaha illa hu Allahu la ilaha illa hu Na'am lahul asma'ul husna Allahu hadha lafzul jalala dalun ala dhat wa huwa marfu'un bid dhamma wa huwa a'zamu sifatihi kalma Allahu na nuna maka lafazi ne na zatin ubangiji shi yasa ake so a kaurara shi hatta wajen fadi in ba abinda malaman tajwidi ke gaya mana idan kasara ta zo ba minallahi amma bismillah ko minallahi dhil ma'arij me kai kenan tarqiqi ko tafkhimi na'am tarqiqi ko tafkhimi tafkhim minallahi kuma ina ne za sake a ina ne kuma ya kamata a sake tafkhimi fataha dai za ce minallahi dhil ma'arij eh kawo misali aya muke nema na bada misali minallahi dhil ma'arij innallaha ku kawo ina ne rufu'a ta zo kuma sunan Allah ya zo don mu samu misalin kaurarawa na'am rasulullah muhammadur rasulullah karka ce rasulullah la za ka karara amma idan kasara ce ta zo za ka siranta kamar ina bismillah lillahi to wannan lafazi na Allahu to bahaushe Allah sai masa tawfiqi haka yake kiran Allah yana cewa Allah to amma anan ina son shigo da wasu kalmomi da Hausa da muke yi da basu dace ba ko da dai sun zama jiki gare mu karin magana ne kakan ji bahaushe yana cewa takanda Allahn zaki ba taba ji ba to akwai wannan karin magana din to ba daidai bane yarenka in ya ci karo da aqida ka bar shi domin Allah shine sama kuma takanda wani ajini na rake ai wataƙila ya sha ne ijmalin zakin ya daburta shi sai fada cikin hatsari yace su takanda Allahn zaki to kaga wannan karin magana ne lakinnahu la yanbaghi ya ci karo da aqida ina na ambaci wannan in sake ba ku wani misalin ai abin Allah na annabi ne wannan karin magana yana nan cikin Hausawa amma kuskure ne balbata ne ya ci karo da aqida ko ba ku sanna faɗa haka ba suna faɗin wannan karin magana ne idan wato mutum ya fi karfin abashi sai malam mai gida haba ai abin Allah na annabi ne dauka mana ai ka fi karfin wannan shi ya nuna maka cewa ai kai mai gida na ne da kai da kaya mallaka sai ya kuskure ce ai abin Allah to wannan kuskure ne mun san karin magana yake nufi amma ko da karin magana ya ci karo da aqida sai ka aje shi domin in ka ce abin Allah na annabi ne to ai bauta zalla ta Allah ce ita mata annabi ce rayarwa da kashewa kayan waye na annabi ne sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana haka ba ya daga cikin kwabin bahaushe a hausar da muke yi kuna ganewa wa zai tuno wani karin maganar shi ma da yana yawo kuma bashi da kyau taya Allah kiwo ya fi Allah nanan haka suke cewa to amma a ganin ku ta ina ne wannan karin maganar shi ma bashi da kyau ai su abinda suke nufi a wurin idan ka zo da motarka ka sa mata ainihin kwado ko security ka je ka zauna wani mutum ya ce ya rasulullah na zo ga jaki na ne ko taguwa ce ne taguwa
in batta ko daure sai ce aqilha wa tawakkal ka sa mata da babu sannan ka dogara ga Allah to shine fa suka ce af ashe an taya Allah kiyo ke to abinda yasa kare maganar da kaikayi saboda kalmar tayawa ko ba haka ba in ka ji an ce an taya to akwai kasawa ne yawa to ba dai bane jazaman ne shiga karo wuta ba haushi na fadi to in ta tuba fato ko kuwa shi ma kuwa ba ne wani lokaci kuma zaka ji mawaka ne suna fada cikin halaka ba su sani ba a sharuwa ba laifi bane alhamdulillah ko ku san wannan ba shi wannan mawaki shine kuma wanda yace na tsaya ga annabi muhammad yayi magana mai kyau kuma yazo wannan kwabar a sharuwa ba laifi bane ruwan reka ake nufi to akwai abubuwa da karuruwan magana ne to amma suna da negative implications na san kana ahlus sunna sai ka mai kake ce hausa ce hausa akwai inda maguzinci ke shigowa ai saboda murna kamar in zuba ruwa a kasan sha karka faɗa wannan magana asalin sa maguzinci ne sai musulunci ya canza maka da in faɗi in yi sujuda saboda sujudu shukr in ka taba ne na lahira sai fa ka jin dadi suna wannan magana da to lahira annaba suna lahira misali so ina ba ku misalai ne kawai suna nan da yawa birjik so hatta lafazin kai zamanto ya dace da alkitabu sunna daidai iyawanka Allah ya samu dace Allahu Allah tabaraka wa ta'ala la ilaha illahu babu abun bautawa da cancanta illahu sai shi Allahu akbar wannan kalmar shahada ce kuma ba daidai bane kace ba abun bautawa da gaskiya a'a sai dai kace ba abun bautawa da cancanta shine ma'anar la ilaha illahu in ba haka ba ai mai bautar gunki shi iya gaskiyar sa kenan so da Allah ina so a gane masu cewa la ilaha illallah ban bautawa da gaskiya sai Allah sai mu ce eh wani bangare na gaskiya ko amma kun yi kuskure saboda mai bautan gunki da gasken yake yi sai mu ce duk da gasken da kake yi akan ƙarya kake ai malam babu sarki sai Allah ce babu sarki wannan kuskure ne kuma ai kuskure ne ai kalmar ila ba sarki ake nufi ba ai da sai a ce la malika illallah saboda kalmar ila an dauko daga ta'alih ne ai an gane ko shi yasa yace wa thaminu hal kufranu minka bima siwa al ilahi min al maluhi qad uliha lokacin da yake bayani akan sharuddan kalmar shahada guda takwas a araftum tayyib Allah shine wanda ba abun bautawa bisa cancanta illa hu sai shi lahu al asmaul husna shike da sunaye kyawawa sunayen Allah masu kyau ne wajen lafazin wajen ma'anan wajen ginin haka kuma ka roki Allah da su dan ya ce fad'uhu biha Allah shike da sunaye mafiya kyau ku roke shi da su misali kana neman rahama sai ka ce ya rahman kana neman gafara sai ka ce me ya ghafar ko ya ghafur kana neman ilimi sai ka ce ya alim allimni da sauransu misali sai ka kalli suna da ya fassara bukatarka sai ka roki Allah da shi kana neman budi sai ka ce ya fattah to da haka Allah shike da sunaye kyawawa to bayan Allah tabaraka wa ta'ala ga mana wannan to kuma sai Allah ya tambaya ya ce wahal ataka ko وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار وهل أتاك حديث موسى
shin labarin annabi Musa ya zo gare ka ya kai musulmi? Wannan suna kiransa uslubu tashwiq, salo na sanya maka wato kawazuci naka ji labari. Dan yace wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa annabin Allah ya zo gare ka alayhi salatu wassalam? Musa dan Imran dan uwan annabi Harun, wanda an ce shaqiqin sa ne, uwa daya uba daya. To ko labarin sa ya zo gare ka? Idh muta'alliqun bi hadha al-uslub litashwiq, idh alokacin da ra'a naran, lokacin da ya ga wata wuta, naran yace faqala li ahlihim kufu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Ya taso daga Madian, ya kare assignment dinsa na kiyo shekara nawa, 8, ala anta ajurani 8 hijajin, kai min kiyo shekaru 8, fa in atmamta 10 fa min indik, in ka cika 10 babu laifi. Allahu akbar, kaga yana so kenan, in ka cika 10 babu laifi. To shine suka ce annabi Musa Allah ya kara masa aminci saboda karamci da yayi adadin sai kuma cika masa karamci. Dauke Qur'ani anan, karka bashi anan position din, barakallahu fina fiku. To a hanyar sa ta zuwa gida Misra, shine fa ya hango wuta, shine Allah ya ce idra'a naran, sai ya hango wata wuta. Ashe sako ne Allah zai bashi, lokacin da Allah zai bashi manzanci yayi, kuma dama Allah ya mahaifiyarsa alƙawari, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, za mu dawo miki da dinnan naki. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu. To lokacin fulfillment na alƙawarin yayi, ya zo malam yana dokan jeji. Ita wannan matar tasa, wasu masu leƙe-leƙen tarihi sun ce sunanta Safwara, Allahu alam. To a lokacin tana da ciki, kuma ya zo dokan jeji, sai naƙuda ta taso mata, babu kowa a jeji. You can imagine mutum a ce a dokan jeji, kuma ga hadari ya taso ga matarka tana cikin naƙuda a zamanin da babu waya, ba mota, kalli yanayin. To sai ya hango wuta, sai ce wance to ki zauna. Sai ya ce da iyalinsa kuthu, me yasa bai ce mata kuthi ba, ita kadai ce? Me yasa ya yi mata magana da lamirin jama'a? Sai ce ku zauna, ita dawa. Kuma hankali ba zai kama ka ce a danta da ke cikinta ba ne, ai da sai ce kufa ko biyu. To me yasa ce kufu, waki da dalili? Sai ce kufu, haka ne? Inni anastu naran la'alli atikum, bai ce atiki ba, minha biqabasin, zan zo muku, bai ce zo miki ba. Sai suka ce wani ana kiransa damiru ta'zim, kawai lamirin girmamawa ne. A larabci akwai plural of number, plural of honor, damiru adad da kuma damiru ta'zim. Ko kai ne in akwai wani mutum da kake ganinsa da girma, misali kamar mahaifi, sai ka ce ai na zo ba mu tarar da ku ba, kuma shi kadai ne. Allah ya abi jitu wa ma adraktukum wa antum na'imun, kuma shi kadai ne, girmamawa ne kawai. Da haka suke cewa kaifa halukum, ko ba ku taɓa ji ba ne? Balarabe su ce kaifa halukum, ce nahnu bi khair. To haka iyalinka za ka ce kaifa halukum, ita kadai ce, girmamawa ne. Araftum? Saboda haka sai ce da ita
Allah yace ya ga mai iyalinsa umkuthu inni anastu nara ku zauna kalmar anastu wato kalmar anasa shine kamar daga nesa ka hango wani abu kace ni ko ina gani abinda zaka hango kuma ka samu natsuwa shine inas amma indai ka hango kana da shakka ba ta da shi anasa ka hango abu kuma kace kai ai kaza ne to shine anas daga al-inas ne ai saboda ka sai ce da ita inni anastu naran la'alli atikum minha biqabsin aw ajidu 'ala an-nar huda na hango wuta la'alli atikum minha biqabs meiwa in taho muku da dan bantori wato aw ajidu 'ala an-nar huda ko kuma zan samu dai mafita a gun wutan nan aka ce abin da yake nufi da bantori shine qabas menene qabas ne bantori ko kace garwashi an gane ko dan abin da za a zo a dan kunna wuta a jidimi ayi rurumi a kawar da sanyi shine qabas to ko dai in zo miki da wannan tunda ana cikin sanyi ko kuma au ajidu ala nari huda ko kuma in je gun wutan nan zan samu shiriya la'alla mutane ne a wurin tunda kila mun bace hanya kenan so a iya gaya mana ga hanyar da za ku bi zuwa Egypt a lokacin na lokacin babu hanyoyi irin na zamani da za a ci an yi kwalta ga kaza kaza babu shi to Allah da ikonsa bai je ashe ba wuta bane ashe iko ne Ubangiji Azza wa Jalla yake sai nuna masa na tabbatar masa da manzanci dan lokacin yayi shekarar ta kai matsayin ya kai falamma ataha falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka faqla na'laika innaka bil wadil muqaddas huwa falamma ataha nudiya ya Musa falamma ayayinda a lokacin da ataha yaje gare ta kaga nan akwai aiki da wanda yayi aiki da abinda aiki ya fada masa domin ataha ita kadai ataha ta kunshi abu uku ta kunshi fa'ili ataha lokacin da yaje mata to kaga akwai ciki ina fa'ilin sai kace lamiri ne ai falamma ata Musa annara shine aka dunkule maka ataha saboda burgewa ta arabiya ataha ko ateha ita kadai ta kunshi abu kamar da na fada ta kunshi wanda yayi aiki ta kunshi kansa aikin wani irin aiki ne an riga an gama fi'li madhi dan ataha yace lokacin da yaje bai ce lokacin da yake zuwa ba ya riga yaje ha yaje mata ita wutar kenan to da yaje gun wutar ya dauka ita ce nudiya ya Musa mallan sai aka kira shi shine nudiya Allahu akbar sai Allah ya kirawo shi ko kace aka kira shi ya Musa da sunan shi wannan ya ana kiranta me harfun nida ya Yusuf ya Yahya ya Abdullah ya Muhammad ya suna kiransa me harfun nida harfin kira sai ji aka kira kace ya Musa to da aka kira shi to ga sakon da aka bashi inni ana rabbuk ci gaba inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa sai aka ce dashi ai ni ne ubangijinka la ilaha illallah ya zaka ji a ce kai ne Allah ya kira ka Allah ya kira ka ya ce da kai ni ne Allah ubangijinka kuma ba ka da wata shakka Allah ne saboda mai duka ne ya kira shi shirin na Allah ne tsarin na Allah ne sai ce inni ana rabbuk ina ubangijinka tunda yake haka ne fakhla'na alayk shirata kalminka innaka bil wadi al muqaddas tuwa
nan an bashi dalilin cewa ya cire takalmi domin kai bilwadi kana cikin valley wani irin kwazazzabo ne mai tsarkin gaske wasu na ganin wannan shine asalin inda mutane suka samu cire takalmi in zaka zo to amma annabi mu sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yi sallah da takalminku sallu fi ni'alikum to sai dai wannan umarnin in zaka aiwatar da shi to ka kiyaye kamar da hankali idan ka je wurin da gaskiya ba karatu ake ba ba daliban ilimi bane madadin kai gyara kila sai kai banna sai ka tafi da su gurbadin fahimtar su ba wani bai san da haka ba ka zo takalmin sallaci sai sai waje da kai to koma inda ma ake karatun sunnan ne tunda bai shahara ba ka bashi ba dole ne bai shahara ba amma inda kai za ka ga wani ya zo da shi kuma to kar kai masa inkari na taba ganin wata ran a Makka nan basement kasa din nan irin mutanen mu ne ya ga irin askarawan nan yace aga larabawa sadakan girman kai dakin Allah ma hada takalmi a ciki a'a ya akhi ko shakka babu ni bana goyon baya kai haka domin ko da abu ya halatta in ya zamanto akwai matsala ka bashi tamanin command ne shi yasa ba za ka taba ganin alim suna yazo sallar gawa ya cire takalmin sa okay zan iya shigowa masallaci da sabon slipper zan ja sallah yanzu ko da takalmi daga ainihin bata collinet wanda na san me kiyo ne mutun ja sallah to amma wata ran annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah sai suka ga ya cire takalmi kuma sai suka cire sai ce dan me kuka cire takalmin ku mun ga ka cire sai ce ai ni jibrilu ya gaya min naka takalmi akwai kazanta ciki خلاص suka ce da haka sai ka duba takalmin ka inda kazanta da sauri ka cire kuma kazantar na iri biyu ne akwai kazanta mai najistarwa najasa ce kamar fitsari ko bahayan mutum akwai kazanta wadda ba najasa bace ka taka majina kazanta nan ba najasa bace misali to duk da haka ne sai kake musamman da yake masallaci yanzu akwai carpet to bai kamata ka zo ka sa dauda a cikin carpet ba shikenan a bar shi kawai a zauna lafiya amma karkace dan mutum yayi kuma ya kuskure ina nufin asalin cire takalmi daga nan ne fa khla'na alayk ka cire takalman ka guda biyu innaka bil wadil muqaddas tuwa kuma na alayk aka ce ba a ce hiza aka ba wannan mun fahimci kenan ashe annabawa su na'al suke sawa haka za mu fahimta na'alu kuma ba shi ne sauciki ba sauciki ka ce daga baya aka same shi shi ana kiransa al-hiza Allahu alam amma zahirin nassi an-na'alu suka sa kila ka ce technology ba shi da yawa lokacin sa ko misali sauran su misali amma wannan kuma bai kore abinda aka samu na alkhairi ba tunda ai ilimi ne kuma arziki ne Allah ta'ala ya kawo sai a ci ba tare da an saba masa ba Allah ka taimake mu wajen gode maka kan ni'imarka ka cire takalman ka guda biyu saboda innaka bil wadil muqaddasi tuwan kana kwazazzabo mai tsarki ne mai suna tuwa sauran lokaci to mu samu gaba koda inna sa'ata mu tsaya wurin وانا اخترتك فاستمع لما يوحى سي الله يتي نيني نزابيك يا موسى الله اكبر وانا اخترتك فاستمع لما يوحى نزابيك النبي اغني فالله يا زابيش منين زابيني wato cikin ɗaruruwa ka ɗauki ɗaya cikin goma ka ɗauki ɗaya cikin kaza ka ce ga wanda nake so shine ikhtiyar to wa ana ikhtartuka na zabe ka ya kai Musa fastami' lima yuha kaga bai ce fasma sai ce fastami a Qur'ani babu inda za ka ga an ce da Allah istama'a abadan laqad sami'a Allah yace laqad sami'a Allah yace Allahu sami'un yace ba za ka taba samun inda ta ta shigo ba saboda istama'a shine kasa kunni
to kasa kunni kuma ina mai kasawa ne kace fastami' lima yuha kasa kunni da kyau ka ji abin da ake maka wahayin sa ya kai Musa to ga wahayin nan innani ana Allah innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri kaji wahayin Allah yace innani ana Allah tabbas lallai ni ne Allah wane mutun kuma la ilaha illa ana babu abun bautawa da cancanta sai ni inji Allah ka gani lamiri wani lokaci Allah kan kawo lamiri na masu yawa amma kan abun da bai shafi tauhidi ba misali ce inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidun mu ne muka saukar da qur'ani kuma mu ne za mu kare shi nan saboda ba tauhidi bane amma bangaren tauhidi Allah bai taba amfani da lamirin jami'i ba shi kadai dan ka san tauhidi is not negotiable no go area ce kawai nan sai ya ce innani ana Allah ai bai ce inna nahnu Allah ba ku gane sakon da kyau innani ana Allah la ilaha illa sace fa'budni ku ce fa'buduna fa'budni wa aqimis salata li dhikri lallai ni ne Allah ba abotan sa sai ni kuma lallai ka tsayar da sallah dan tunawa da ni ko ka ce dan ambato na to kaji wahayin da aka yi ma annabi Musa dan Imrana sallallahu alaihi wasallam insha Allah ta'ala zamu dora a aya ta 15 yan uwa masu cewa suna zuwa da littafin Ibn Kathir kuma lallai suna amfana da shi wannan gaskiya ne insha Allah zan yi kokari in ganato da Ibn Kathir don muna karantawa dan nama shine asalin tafsirin namu ai tafsirin Ibn Kathir muka karara kuma bin bayanin magabata na da matukar muhimmanci dan har suna cewa kullun ka ringa dauko maganan waɗanda suka gabace ka a fagen ilimi domin sun gajiyan da baka gani ba ko baka ba muna da'awar isma gare su ba la kara musu yarda dan ba wanda ke da isma in ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba ito amma kuma suna da ainihin gabata a kanka kuma wannan zai kara maka ladabi da kaskantar da kai da kuma tawadu'u da kuma ci gaba da yi musu addu'a ta gari dan sun wuce kai ma zaka samu addu'a in ka wuce shi yasa aka ce dauko ilimi daga magabata na kwarai na baka akalla abu uku farko dai zai baka ladabi na biyu zai takaita maka wahalar gane abu na uku zai daidaita maka fahimta to dan haka a ci gaba da zuwa da tafsirin Ibn Kathir insha Allah ta'ala zamu ci gaba da komawa kai muna dauko bayanan sa Allah ya rahamshe shi domin karin haske Allah ya samu dace ɗan uwa musulmi lokaci ya riga ya tafi amma tsokacin ne gun furba dazun ina son ƙara jaddada mana wato na faɗa dazun nan wani ɗan jarida sunansa Mr. Sine SINE sunan kenan yake cewa I am not Charlie Hebdo ni ba Charlie bane kusa Charlie wannan la'anannun gidan mujallad da suka rubuta cartoon na batunci sai ce nayi aiki a wannan kamfani a shekara ta 2009 sai ce na musu aiki ne a matsayin cartoonist aikin sa kenan wato mai zana hoton cartoon aikin sa kenan sai ce da hannunsa ya zana cartoon hoton batanci na dan shugaban Faransa a lokacin Mr. Sarkozy da ya sauka wannan ya hau Hollande sai ce sai kamfanin jaridar suka ce kai laifi
ya zaka zana wata batanci har da shugaban dan shugaban kasa saboda ya shiga addinin yahudanci ka ci mutuncin yahudanci da kuma dan shugaban kasa da haka ka rubuta takardar neman afuwa kun ji ko sai ce ba zan rubuta ba sai ce they sacked me sai suka sallame ni da gun aiki me yake so ya fada ne ya nuna cewa tare da suna surutun yancin fadin albarkacin baki ko amma an taba dan shugaban Faransa sun ce sai annabi afuwa amma manzo Allah shi ba zai nemi afuwa ba ko la ilaha illallah la ilaha illallah ka duba kan a yanzu cikin kuwa ya san abin da ake cewa Holocaust na san ɗayan ku wanda ya sani in yana karanta tarihi ya ga yami menene Holocaust ku sani ba na'am malam na'am madalla kun san an ce Yahudawa an kashe su wajen miliyan 5 ake cewa a Germany 15 ne ma ko a Germany zamanin Hitler a wuri da ya bude ana kiran wurin gas chamber ana tuhumar sa da kashe Yahudawa miliyan 15 to wannan kisan kare dangin shi ake ce da shi Holocaust duk ko in ka shiga encyclopedia ka ce ba ni Holocaust ko cikin ainihin duk hanyar da aje bayanai ka tambaya za su fito maka shine kashe Yahudawa da aka yi kaza kaza to su wannan Holocaust din yau in ka kuskura ka ce ba a yi ba to kai laifi tare da malaman tarihi na America ina jin ko a New York ne sun taba musu sun ce san ba a yi ba sun zuzuta abin ne ƙarya suka yi to idan ka kuskura ka fito ka ce ai kashe Yahudawa wannan ba gaskiya bane to sai an kama ka a wata kasar sai a ce kai abin da ake kira antisemitism wai kana kyamar Yahudawa nan baka da yanci ka wannan magana baka da yanci amma suna da yanci su zagi addini su taba annabi sallallahu alaihi wasallam ku gane ƙarin yancin su idan ka fito kace musulunci ya ce mutum ya auri mace har hudu sai a wannan ka zama anti-feminist kana cin mutuncin ƴa mace amma ka iske wani kafiri zana hoton isgilanci sai ce a an taro a fari an yi taron shugabannin duniya ai yanci ne akwai yancin albarkacin fadin baki shi yasa abin da Faforoma ya faɗa tare da kafiri ne sai ka jinjina masa ko kuwa shi ya ce yancin albarkacin fadin albarkacin baki ko ai bai kamata kuma a taɓa darajar addini ka taɓa samu a ƙasar musulmi wani ya zana hoton annabi Isa yau nasu ne ma to sun ma san shi to ai duk lalacewar musulmi dan jarida ba zai ce ga hoton annabi Isa a wulakance ba ina linzami ya fi ƙarfin bakin kaza to da haka so suke wannan fadi kuma su kawai a rayuwar su kenan kawai su ci mutuncin wani su zana hoto su kaza kaza har annabin ma la ilaha illallah to Allah dama ya ce inna kafainakal mustahzi'in za mu isan maka duk masu isgilanci za su ga ƙarshen su ba sa gamawa lafiya ba sa wanyewa lafiya saboda idan musulmi ji wannan sai ji abin ya bata masa rai domin in ka ji haka baka ji ya bata maka rai ba to ka bincike imaninka mutum mafi tsada a rayuwar ka kenan shine jagoranka shugaban mutum da aljan shugaban farko da na ƙarshe Allah bai taba aiko mutum mai matsayi irin nashi ba to sai dai dama Allah yana cewa kamar da na faɗa khutuba وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا haka muka sanya wa kowanne annabi abokan gaba cikin masu laifi kuma wannan shike nuna maka wato kimar musulunci har nake fadada zan an samu wata yarinya
da niqabi da hijabi sai wasu jami'an tsaro suka tare ta a Paris sai suke cewa nan ba kasar musulmi bane ki koma kasashen ku na rawa ki dinga wannan shiga din sai ta kware hijabin tace ni ba faransa ce gaba da baya je suis français sai ka ni ma faransa ce karka min wannan magana shi ya dauka ai ba kuwa ce to ashe yar faransa ce musulma gaba da baya to kaga daga nan magana kuma ta kare kuma yanzu nan a turai kusan babu kasar da make da yawan musulmi irin faransa dan an ce adadin musulmi sun kai wajen miliyan 7 zuwa miliyan 8 ko ingila ba ta da yawan musulmi irin na faransa kaga da America inda suke da musulmi da yawa wasu nan communities da yawa a jihohi da masallatai amma su bai kai na faransa ba to suna wai jin tsoro babban abu tsoro ne wai kada wato tsarin musulunci ma mai su a to ya kuka iya kwa sai ma mai kun ai dole ne ai da Islam tsarin wani ne ba na Allah ba ta tashi daga aiki ka gane wata mata Carol Enway tana karantar da psychology ta zagi musulunci ta zagi hijabi sai ga yata ta dawo baya-baya da hijabi gida ta ce ya aka yaka my daughter ta ce mother na ga hakikanin gaskiya cikin addinin Muhammad so kaga magana fada ya kare ta koma kun fada da gida ne haka abun yake misali kuma wannan musulmi dan kasar Germany da ya tashi yana kare addini ta wala cewa musulmi masu ta'addanci me yasa kuke zaluntar su ne sai ce yakin duniya na farko da aka yi da mutum miliyan 10 suka mutu musulmi suka yi yakin duniya na yakin Hitler kun san mutum suka mutu mutum miliyan 40 wasu na cewa miliyan 55 musulmi suka yi lokacin da aka je aka kama America kun san America da ai ba farare bane India wanjeji ne Red Indians to a kokarin a kama America zamanin su ainihin Christopher Columbus da kuma Amerigo Vespucci sai da aka halaka Indiyawa miliyan 100 musulmi suke wannan aka kuma kasar Australia akwai wasu kabilu ana kiransu aboriginals su ne yan asalin yankin share su aka yi musulmi suka yi ya dinga ba su misali sannan kuma ku kalli mulkin mallaka da kuka yi ma Afirka wajen mutum kusan miliyan 180 suka halaka Afirka ka je Senegal ka je yankin da ake kira Gori nan aka dinga kwashe bakaken fata wakila ma cikin iyayen musu in ka je ka ga bakake America ya kai haka wasu wallahi a cikin jirgi aka dinga tura su sun mutu aka dinga tura an ce an tura mutum fiye da 120 a ruwa kawai akwai dan ta'adda irin wannan mutum ai babu to dan haka abin nan ne da mutum wato ba imani tare da shi ba laifin da yayi ne yake fara tuhumar sa yanzu nan kuma Allah na cewa kar ka dauka abinda azzalimi yayi zai kai labari lokaci ne kawai kowane irin azzalimi kuwa la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum li yawmin tashhasu fihi al-absar to raka yi dinga ba da amsa to wannan yake ma nima da wata ran a ainihin Delta wata lecture akan terrorism a wani gari Warri a PTI Training Institute na Petroleum a nan Efron aka ci kawarin na kare in lecture ta sai ake cewa to ai me zaka ce game da ta'addanci in ce ta'addanci an san su waye 'yan ta'adda ai su waye suka kirkiro yakin basasan Najeriya musulmi ne ba ku ba ne yakin basasan Najeriya ai ko ka jawai ashe ku ne 'yan ta'adda din sannan kuma ni ku je na wa yankin arewa
kuna nan duk kuma mai kasuwancin mu ba mu taba damuwa da ku ba ko nan ko amince mu samu wannan aurin ku wai dan ta'addan ke ce gashi nan makarantun mu nan duk kun cika mu nan kun hana mu wai dan ta'addan ke kuna da likitoci a asibitocin mu mu kun hana mu wai yan ta'addan ke wane ne yake son Najeriya ta zauna lafiya mu ko ku ai kake da wani baka da mushe ya maka wani abin misali ka san me zaka fadi fa qul qawlan baligha suji magana ta gaskiya na fata an gane ko shi yasa bayanan da mutaba sarkin Kano yayi wajen rufe karatun gasa a ainin auci magana ce da ya kamata a jinjina mata kana bukatar jaruntaka da rashin shayi wajen faɗi hakikarin gaskiya abin da ya kamata shugabanni su dinga yi kenan amma arna su dinga hawa mutane suna ci musu kashi arna maciya aladu annabin mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين